أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد kamar yadda muka saba addu'a a wannan masallaci mai albarka insha Allah na annur da ke nan kusa da Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma bisa ga holewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Qur'ani daidai ya ba mu ikon fassara Qur'ani daidai kuma ya ba mu ikon aiki da abin da Qur'ani ke karantar da mu dare da rana wannan wata mai albarka na Ramadan da muke ciki muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karbi ibadunmu ababen da muka kuskure Allah ta'ala ya yafe mana addu'o'inmu Allah ta'ala ya amsa mana Allah ta'ala ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu da ɗayanmu da zuriyarmu da dukkan masu imani muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa watan Ramadan ya zama hujja ne gare mu ba hujja ne a kanmu ba yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na uku ga watan Ramadan hijira shekara ta 1442 insha Allah ta'ala muna cikin sura ta 2 daga cikin jerin gwanon surorin Qur'ani daga sama wato suratul baqara jiya mun tsaya tsakiyar aya ta 255 gabanin nan kamar yadda aka saba muka farawa da duba abin da ya sauka da tambayoyi insha Allah ta'ala tambayoyin da aka kawo gare ni guda biyu ne wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullah Allah ya kara wa malam lafiya da nisan kwana mai amfani ya kuma ji kanyayensa amin ya kai ga kai malam bayan sallah aurena amma saboda mun samu sabani da yarinyar da zan aura sai iyayenta suka raba ba auren ka bayan sallah ba daura auren mu kuma aka raba wannan kuma kan sa da aure ne ina ji da ilimi na yi karanci ƙara ma mai ka fahimta auren da ba ɗora shi ba aka raba shi so kaga shi ma ƙara ma an ce karatun da aka ya wuce da sa ina da ayi hakuri a gaban mu da tambaya din kuma in za a yi alƙayi na waɗanda suke ba su iya karatu sosai ba iri na za su gane saboda kada a yi rubutun yadda ba kananan almajirai girma ba za su fahimta ba ga ra'ayi yadda in mun gani za mu gane amma da gwara-gwara sosai ba
wannan yace assalamu alaikum wa alaikum assalam Allah ya kara wa malam lafiya da imani amin ya hayyu ya qayyum malam tambaya ta shine menene hukuncin mutumin da ake bin shi bashin azumin Ramadan na ba da bayyana ba har na ba dai zo ya same shi shin zai rama wanda ake bin sa ne kawai ba tare da wani hukunci ba ko akwai wani hukunci ina ma malam fatan alkhairi a sharuwa lafiya amin ya hayyu ya qayyum so tambayar a nan wurin shine azumin da yazo ya same shi an shiga Ramadan ne bai rama ba ko ya rama kafin Ramadan idan mutum ya bar azumin bara na shekara ta 1441 bai yi ba sai 1442 amma sai ya yi shi a sha'abana da bayan Ramadan a nan ya yi laifi ko bai yi ba a magana mafi inganci bai yi laifi ba saboda nana Aisha radiyallahu anha takan iya jinkirin rama azumi kusan tsawon wata 11 baka rama ba kamar yadda hadisi ya zo a Bukhari hadisi na 1950 da rage cewa kana yakunu alayya sawmi ramadan fala aqdiyahu illa fi sha'ban akan iya bina bashin azumin watan ramadana amma ba zan biya shi ba har sai ana gobe wani ramadan za a shiga tukunna sai da biya so idan har ka biya ne gabanin mu shiga wannan ramadan din insha Allahu ta'ala babu komai a kanka amma idan kuma har ramadan din ya shigo baka biya na bara sai mu ce me dalilin da yasa baka biya ba shin akwai uzuri mai karfi na shari'a da yasa aka bi ka bashi azumi shekara guda har da dan kai ko babu shine tambayar farko da zan yi in akwai uzuri mai karfi kamar yadda Allah yace faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra surah al-baqara aya ta 185 kaga anan Allah yace fa iddatun min ayyamin ukhra in akwai uzuri kamar rashin lafiya to anan malamai suka ce idan rashin lafiya ne ya tsananta yasa ba za ka iya rama ba har Ramadan ta dawo anan suka ce in Allah ya baka iko gaba sai ka rama iya wanda ya kubuce in kuma ganganci ne yasa to suka ce sai ka rama wanda ya kubuce sai kuma a kara maka ciyarwa a kai amma in muka duba cikin littafin sharhul mumti ala zadil mustaqbali na Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen al-Muhaymin al-Tamimi rahmatullahi alayhi littafi na shida namba na 151 yake cewa ciyarwa ijtihadi ne na sahabbai cewa ka ciyar amma bai tabbata kai zai a cikin nassi cewa in mutum ya rama sai ya ciyar ko da ya wuce shekara abin da ya tabbata shine mutum ya yi sabon Allah sai ya rama kuma ya ci istighfari sai ci amma in mutum kuma ya zabi zai ci ga babin sadaka to ba za a hana shi ba to da haka in babu dalili na shari'a da yasa kai jinkiri saboda shekara guda sai mu ce bayan Ramadan sai ka rama sai ka tuba zuwa ga Allah ciyarwa idan kai to wannan sadaka ne amma a magana mafi inganci yace abinda Qur'ani ya kawo da ya tabbata kai sai a sunna mai kirawa ba kawai faman kana minkum marida aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra Allah ta'ala ya karaka wasu kwanaki na da mutum zai rama a ciki mafhum tayyib so kula ga wannan sai ka duba hukuncin da ya fada akan ka tunda ba ka gayyara mana cewa yanzu ka rama ko ba ka rama ba ne gaba na gaba shine nasiha akan azumi yau gashi muna uku ga watan Ramadan sati da ya gabata muke ta tunanin ya za a tashi da azumi ranar kaza ne ko kaza ne shin sha'aban za ta yi 30 ne ko 20 ne yanzu muna ciki so yadda muka ga kwanaki uku ne a cikin Ramadan da ba a zai tsaya ba kwanakin za su ci gaba da tafiya na'am za su ci gaba da tafiya wannan kwanakin za su ci gaba da tafiya kuma wata ne mai albarka da in ya wuce sai mai nisan kwana zai iya ga Ramadan na shekara ta 1440 iya mai nisan kwana zai gani amma wannan yanzu gashi ne Allah ya mallake dan dogon shaida amma shekara mai zuwa ba kowa ne zai gani ba abubuwan da nake mana nasiha akai shine mu dage wajen neman Allah ta'ala ya yanta mu daga wuta zuwa ga aljanna na biyu yin addu'o'i yana da matukar muhimmanci yantawa daga wuta shine babu wani burin musulmi da ya kai wannan a watan Ramadan wannan akwai hadisi na da yake cikin sahihul jami hadisi na 1169 da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi zai ce inna lillahi fi kulli yawmin wa laylatin mutaqa min an-nar fi shahr ramadan wa inna li kulli muslim da'wa yad'u biha fa yustajab la manzon Allah tsira da aminci sa fada gare ke cewa inna lillahi Allah yana da shi tabbas fi kulli yawmin wa laylatin cikin dukkan muni da dukkan dare mutaqa
waɗanda ake yantawa daga wuta zuwa ga aljanna a dukkan wuni a Ramadan a dukkan dare akwai jama'ar da ake emancipating din su daga wuta akai su zuwa ga aljanna wa inna li kulli muslim haka kuma kowanne musulmi ya da da'awa addu'a ya dubu bi hada din ya roki Allah yustajabu la za amsa basa a wata Ramadan in dai kai musulmi ne kada azumi akwai addu'a da din kai Allah ta'ala baya mai ta Allah baya rejecting din ka dukkan addu'ar da kai Allah subhanahu wa ta'ala zai mai zai amsa maka insha Allah ta'ala so da kawai wannan al'amura ne masu matukar muhimmanci na farko mu tsaya da addu'a Allah ya gafarta mana ya kenta mu zuwa ga aljanna abinda zai kai mu ga wannan yin ibada don Allah kame dukkan gaban mu daga sabon Allah kokarin yin azumi yadda sunna ta karantar a lokacin azumi mu shagaltu da ibadu irin karatun Qur'ani irin azkar irin istighfari yin ayyuka na kwarai da abinda Allah ya sa muka mallaka ko lafiyar jikin mu ko dukiya ko abin da yake bada wannan na biyu addu'a mu yi addu'a wa kanmu mu yi addu'a wa iyayenmu mu yi addu'a wa malamanmu mu yi addu'a wa zuriyar mu Allah ya shirye mu ita mu yi addu'a wa waɗanda suka rigaye mu cikin iyayenmu da malamanmu da ƴaƴanmu addu'a da aminanmu sannan mu yi wa ƙasar mu addu'a Allah ta'ala ya mata albarka Allah ta'ala ya sanya alkhairi a cikin ta mu yi duk abin da kake tunani na addu'a kai a takaicin takaitawa kai kanka abin da kake so da Allah roki abin da wani ya roke ka a taimaka mun da addu'a in ka zo kai wannan addu'a lokacin da aka kawo addu'a akwai lokacin me buɗe baki addu'ar da aka yi lokacin buɗe baki Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓar ta mafhum tayyib na'am kula ga wannan insha Allah ta'ala kawai sai kuma media an samu ƙarin kafofin da watsa labarai da kuma amfani na kuma talabijin da suke isar da wannan tafsiri namu yau an samu ƙarin kuɗaɗe shi ne karamar stan talabijin ya nuko karfe 5-6 na yamma wanda ya ɗauki nauyin alhaji muhammadu murtaba sale santurakin gefe Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna da duk waɗanda suka ɗauki na bayan Allah ya biya su a gidan aljanna waɗanda suke da halin taimakawa ba su yi ba Allah ya ba su ikon taimakawa ya kuma saka musu da alkhairi waɗanda suke da niyyar yi Allah bai ba su wadatar yi ba su ma Allah ya biya su da gidan aljanna so aƙalla an samu tagogi guda 58 kenan a Ramadan din bana alamar kamar ba rana ba ta an taɓa kai na manan kuwa suna gaba ya ce ba rawa jan 54 to wannan yanzu tun ana uku ga Ramadan an kai 58 to kaga kenan Allah yana sanya albarka cikin abin da ake alama ce to muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon yi don shi Allah ya tsarkake zukatanmu wajen karantarwa da Allah ta'ala ya dora mu akan shaidar da dinda haramba da ku gaba daya haramba ina za mu tashi aya ta 255 ne ko ayatul kursi na'am أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة والله سميع عليم
Sai aka sa masa al to yufidul umum.